LSV. Wicked Beats. Mama's Boy. Mama's Boy Studio. Ah, tunda Allah ya nufa ai dole in ci jamiya. Wanda ba su so in ci su je su shafi afiya. Kun ga Allah ya tarfa min gishiri akan fiya. Koda babu mai a mota dole ne in sa giya. Sakila, are you ready? Daga bakin Mama's Boy LSV. Ni ne nake kwace musu babies. Babu wata kila babu maybe. In dai muka zo to sai an girgiza wando. Muna zuba kamar ruwa a kwando. An san mu a cikin kawo da mando. Har da kasuwan bacci gunzai da kwanto. Mu ne a nan. Muna muna ah. Mu ne da can kuma mu ne da nan. Duk wanda abun bai mishi ba to sai ya nutse. Can kasa kasa kasa. Wanda abun bai mishi ba to sai ya nutse. Can kasa can can kasa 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 kasa. Can kasa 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 can can kasa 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 can can kasa. Kaga na sai sabari da kace wai ba nawa bane na aro ne. Kuma in kaga ina kashe kuɗi sai kace ya aka yi na samu ne. Yasa I be hustler ina neman kuɗi on a regular. Gashi yanzu an san ni I'm popular. Kuma duk al'amuran su na dagula. Wanka muke yi ba kwaskwari ma. Yanzu ma zan je in ga Halima. Halima na soma bana jin barima. Kaman dan kunna nake sai da barima. Gani da swags, gani da kaya. Gani da ilimi, gani da kuɗi. Gani da mata kaman buhuri. Suna kira na a waya waya. Mune a can kuma mune a nan. Muna muna ah. Mun cinye Kedi, mun cinye Kano. Duk wanda abun bai mishi ba to sai ya nutse. Can kasa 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 kasa. Can kasa kasa. Duk wanda abun bai mishi ba to sai ya nutse. Can kasa can can kasa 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 kasa. Can kasa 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 can can kasa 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 can can kasa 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 kasa. Chan chan kasa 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 chan chan kasa chan chan kasa.